Da sunan Ubangiji mai rahama da jin kai, Rabbi kai salati ga shugaban talikai, a sa da alinsa da sabon sharifai da waliyai turbar annabi suka hau kai. Ina kuke masoya ku zo ku raka ni mu je jami'atul asasul Qur'an wa diwani. Mu kai gaisuwa ga Shehu Ali idan ya zama fitilar zamani. A jami'atul asas a nan yake ikiwani, yana biya karatu yayi tafsirin Qur'ani. Yana karantar da fiqh don a san hukunce-hukuncen addini, yana koyar da taushiri don zuciya ta samu yaƙini. Cikin lamarin Ubangiji zulmanni, Shehu Allah ya ƙara cika ka da imani da ƙaunar ɗan Adinani, Shehu Idrisa unguwa uku Allah ya kare mana kai. Kula fa'un Rashidun labbaikum, ya kalifofin annabi ina ƙaunar ku, burina na tashi da ku, ya sahabbai don kun bayar da rayuwarku wajen kare shugaban. Kai ko 'yan da'irar hallara su nutsu, ko na bal da kangaru na doke bakin aku, yau na kawo ƙarshen 'yan tsurku. Ashe ɗaya ce asalin biyu cikar uku, don haka ku bar ni zan yi batu ne na wani tauraro da ya gabace ku. In kun nutsu dangi ina buƙatar gudunmawarku. In kun ƙi nutsuwa to ku saurara da kunnuwanku. Zan yi batun kalifan annabi Ba'ad Faruku, wato kalifa na uku. Sayyadi Usman, a san da na bibiyi tarihinsa sai na sallama masa sabida yadda annabi ke ƙaunarsa, don haka na ɗaura ɗamarar yabansa ko da maƙiyansa za su kai ni ƙasa. San ƙira yau sai na yi shelarsa, zan yi batu ne akan matsayinsa, don wata daraja Rabbi ya basa, kafsa bai babu wanda ya samu irinta sai Sayyadi Usman. Wato rabauta da auren ƴaƴayen fiyayyen halitta har guda biyu, tabbas a cikin mutanen duniya ya ciri tuta, ya yi wa mazaje rata, don shi kaɗai ne ya ƙure gata, miji ga ƙasaitattun mata, ma'abota nutsuwa da wadata. Sayyadi Usman, da na hangi matsayinka a wani fannin, sai na ga babu na biyunka. Don abin da annabi ya yi maka ranar sulhun Hudaybiya, ba na shakka ya ƙara fito da mukaminka. Na ji yadda manzon Allah ya yi wa kansa mubaya'a a matsayinka. Sanadin Sayyadi Usman, annabi ya yi niyyar yaƙar maka ranar sulhun Hudaybiya. Sayyadi Usman, ashe dole ne a yi ma biyayya don kana da cikakkiyar tarbiyya, ko a zamanin jahiliya baka taɓa zina ba ko shan giya. Ga kada tsananin kunya kan yi wa musulunci hidima, baka gajiya wajen rabar da dukiya domin farin cikin kairul anbiya. Ya ɗayan da ya gagari gayya, mai gidan ummul kursum da riƙayya, tauraro mai haska duniya. Kai ɗan bana bakwai, matsa ka bani guri domin ina batun attajiri da yake yi wa Islam hidima a baɗini da zahiri. Ba shakka Sayyadi Usman ka ci gari, don kana cikin mutane na gari masu koyi da mubashari. Allah ya cika ka da haƙuri. Sayyadi Usman kenan wanda mala'iku suke jin kunya, shi kairul bariya yake jin kunya, don ya gaji annabi a wajen kunya. Tabbataccen al'amari ne babu mai jayayya. Yana cikin sabiqunal awwalina, gashi a cikin mahajjuruna, mutum na farko da ya fara hijira zuwa Habasha tare da iyalinsa. Gudunmawarsa ranar Tabuka ita ce ta ƙara bayyana ƙarfin imaninsa. A lokacin ne muka gane burinsa shine farantawa mai gidan Hafsa, shine wanda ya sai rijiya don musulmai su sha ruwa. Madalla da kai Sayyadi Usman Hadamun ɗan Larabawa. Kai wallahi dole ne na jinjina ma, na ji baka je yaƙin Badar ba, amma kana cikin wanda shugaba ya ba ganima. Ko anan ka girmama ka wuce masu gardama, don a wajen ɗaha kana da kima. Ya sirkin manzan rahama, kana cikin wanda Allah ya yi wa alfarma. Tun a duniya abban Fadima ya yi ma bishara da aljanna dausayin ni'ima. Saƙon gaisuwa a gare ka abokin tafiya, Jibril na malam ɗaha ƙofar na isa. Aminu Nasir ga saƙon ta'aziyya, Allah ya ci kan baba. Ya Allah ka kare abban Fasihu, malam Kamis ɗan Baturen Bege. Allah ka shiga al'amarinsa, Allah ka ji kan Fasihu kai mai rahama. Ya Rabbana ka ji kan abokina Hallir Abdulkadir, ka yi mai rahama, ka tashe shi a cikin tutar annabinka. Ubangiji roƙonka nake ka ƙara wa iyayena lafiya da nisan kwana. Rabbi ka sa su kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah kai ne mai ɗorawa bayi cuta, kai ne mai yaye musu.
babu wani abu da ya gagare ka, ina da yaƙini a wajen ka zan samu waraka. Ya Rabbi, ni kaskantacce ne a cikin bayinka, mai rauni ne, ina roƙonka da ka raba ni da cutar da ke sa ni kuka. Allah, ina neman agajinka, ka yaye min abubuwan da ke damuna. Rabbi, salati ga shugaban halittu duka. In kai salatin Rabbi, ina roƙonka da ka saukar mana da albarka a ƙasar mu, ka fitar da mu daga matsin rayuwar da muka afka. ‘Yan uwa masoya manzan Allah, addu'o'inku muke bukata. Saƙon jinjina ta ban girma gare ki, jarumar mata masoyiyar manzan Allah, Nana Khadija. Kun saurari wannan kirari daga bakin Adam M. Umar AMU. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe shi a wannan lamba 07017211007.